haka ba mutuncinmu kullum na Najeriya zubewa yake a gaban mutanen Nijar. Yan uwanmu na Nijar suna ganin mun ci amanansu, mun saba musu, kuma lokacin da suka shiga cikin wannan halin mun ki mu tsaya kamar mun yi banza da su. To sun da ya kamata su suna nan za su jira so that a samu a yi solving wannan problem. In su kuma gwamnatin nan yanzu na wanda suka ɗauka na soja, tunda abun ya zama haka ne, makwabcinka bai damu da kai ba, ai kaga za ka samu dole ka nemi hanyar da mafita, kuma sun fara samun mafita. To idan ya zo ya zamanto a kan cewa kamar shi wutan da muke yi ba kyauta ba ne, suna biyan mu. To yanzu idan wutan nan sun samu nasu, ko kuma sun yi wani hanya daban da za su samu wuta, ko kuma akwai wani ƙasar da zai iya ba su wuta, ai kaga shi kenan sai su banza da kuma mutuncin mu yanzu. Kuma mutane mu ma za mu ji jiki idan an ci gaba da rufe boda nan, don ƙananan yan kasuwan mu da kuma irin zirga-zirgar da ake a tsakani zai shafe mu ba kaɗan ba. Yanzu motocin da ana samu daga Tunu wanda ya fi sauki a kan sayowa a biyo ta custom ɗin Lagos yana sa farashin su ya hau sama. To yanzu idan ya kama an ci gaba da haka, to economy namu na arewa, musamman jihohi guda 8 na arewa, na abin zai dame mu. Kuma a siyasance ma zai shafe mu. Don wa'annan jihohi, musamman mu gwamnatin APC, jihohi guda 8 din nan wanda sun ba shi shugaban kasa goyon baya, me za mu gaya a talakawa? In dai don a lokacinsa ne aka yi haka. Wannan matsayi na ku kamar ya saba da matsayi na ECOWAS, wanda take cewa kafin a cire wani takunkumi dole sai an saki shugaba Bazoum. Shi wannan magana ECOWAS ni personally yana da matsala da shi. Don president na wanda ake cewa shi ne president na ECOWAS commission ne, shi mutumin Gambia bai kai Borno state ba. To ya za ka bari mutumin da bai kawai shi dan anguwa ya zo yana magana akan yan gari? Kaga ɗaya kenan. Kuma ECOWAS Najeriya kuma ita ce ECOWAS. Don ku mu a wajen mu 130 ne ina jin ko members, ɗaya daga kashi 3 1/3 namu mu yan Najeriya ne. Kuma na biyu, Najeriya take ɗaukan nauyin ECOWAS 70%. Ya za ka bari wani dan Gambia ko wani Burkina Faso ko wani dan Sierra Leone zai gaya maka abin da za a yi? Ni na gaya wannan president a matsayin na babu, kawai ni inda ni ne shugaban kasa zan ce an bude boda, kowa ya je ya tashi. Kana maganin kamar Najeriya tana rasa kimarta a waje sosai, kuma shi ya za a yi a dawo da wannan kimar? Shugaban kasa ya tashi kawai dauki matsayinsa cewa shine ECOWAS kuma Najeriya ne. Yau in ba Najeriya ba ECOWAS, ka je ka rubuta wannan. Kuma wayan nan da suke kaiwa da kawowa din nan, na gaya maka ba su kai jiha ba a Najeriya. Don ka daɗe, me za a yi magance wannan matsala na juyin mulki ne a ƙasashen Afirka? A yi gwamnati na jama'a. In an yi gwamnati na jama'a don jama'a, kuma jama'a suke yi, ai maganar ku ba zai taso. Ba wai daga kasan waje ne ake zuwa a ɗauki gwamnati ba. Amma idan ba shugabanci na gari, ba shugabancin da kowa da kowa yake ciki, don democracy din shine gwamnatin jama'a ne, don jama'a da kuma jama'a ke. Amma mafi yawa yanzu gwamnatocin na Afirka sai ka samu gwamnati ne na wani, ko kuma ya mai da shi ma kamar malakan kansa, kuma ba yaƙa mutanen nan yayi ba. To ba gara ma sojojin su san ana rike da bindiga, mun je mun yi layi ka zaɓi mutum kuma ba zai zo ya gwamnatin na gari ba. Ai kaga shine matsala. Kana magana idan ana cewa mai ne ana blaming bera, shi ma daddawa ai shi ma yana da. Kana maganan wato ba al'ummar Nijeriya kamata a sawa takunkumi ba, shugabanni ya kamata. Yawwa. Kamar wani irin takunkumi kake gai kamata a sawa shugabanni? Ai su shugabannin juyin mulki na cikin gida suka yi. Don ni ina da sanin akan cewa har da shugaban kasa wanda ya sauka, waye ne sunan shi? Muhammad Yusuf. Suka tinkari Bazoum akan ya rizani, ya ce shi ba zai rizani. Kaji inda abin ya fara, bisa ga matsaloli kaza. To kaga idan ana da matsala da su za a yi, ko da iyalin su in yayi yawa, amma ba da jama'a. A yanzu jama'a ne suke shan wahala, bayan su kuma suna nan suna ci gaba, shi kuma mutane suna nan koyaushe ya fita suna yaba masa, shi kuma yana abu ɗaya biyu haka wanda jama'a suke so, damar dalilai da
ya bayar ya karɓi gwamnati kenan. Wani hali 'yan jihar Borno suke ciki waɗanda suka hijira zuwa? Ai mu yanzu alhamdulillah, don ni tunani na tsoro na da Allah bai sa abun ya faru. Kan yi imajinin yanzu akwai local government namu guda 3 haka ko 4 wanda har yanzu mutane local government ba su samu su kuli su koma gidajensu, suna zama a Niger su sama da 100,000. Muna da kusan 60,000 a Cameroon. Yanzu da a ce su ma sun ce a to tun da Najeriya kun rufe mana boda kuma ku koma kasar ku, idan za ku ce su. Amma duk tun da mu yan uwa ne kuma akwai wato imani a wajensu, sun bar mu muna tare da su, da babu da ba daɗe da sanctions in ma yanzu suna rike da yan Najeriya. Har yanzu muna da mutane sama da 100,000 a Niger, kuma Najeriya tana gaba akan sa musu sanctions. A kaga wannan ba daidai ba. Muna godiya sosai.